خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أئمتنا المجاهدين رضوان الله عنهم أجمعين. ومسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أيها مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركة مود أزمي يوم manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayyana mana cewa alkur'ani da muke karantawa da kuma azumi su biyu din nan daga cikin ayyukan ɗan adam suna shafa'a gobe a lahira. alkur'anu wasiyamu yashfa'ani لصاحبهما يوم القيامة. يقول الصيام رب منعته الطعام والشراب في النهار، ويقول القرآن منعته النوم بالليل اللهم شفعني فيه. كل واحد منهم يقول اللهم شفعني فيه، فيشفعهما الله تبارك وتعالى في صاحبهما. واتو القرآن da azumi kowannensu mai ceto ne ga mai shi gobe a lahira. alkur'ani zai zo ya ce ya ubangiji ka karbi ceto na game da wannan bawanka. azumi kuma zai ce ubangiji wato ka karbi ceto na game da bawanka wannan wanda ya yi ni. shi azumi ce na hana mishi ci da sha a tsawon yini, ya ubangiji ka karbi ceto na game gare shi. shi mai karatun ƙur'ani kuma alƙur'ani ce ya ubangiji ka bani wato karbi ceto na game da shi, na hana mishi bacci cikin dare. to azumi kam haka ne, azumi kowanne dai ba magana a kansa. to amma alƙur'ani wato me ake nufi da kalmar alƙur'ani? abinda ake nufi da kalmar alƙur'ani a nan karatunka kai wanda ka yi ta, domin shi alƙur'ani za ta sifa ne na ubangiji, ba ya ce ya ubangiji ka yi min kaza. amma aikinka shine karatun da ka yi, irin karatunka. saboda haka kaga yakan yi ya bambanta daga wani mutum zuwa wani mutum, domin wani ya fi wani ikhlasi, wani ya fi wani kyautata karatu. saboda haka alƙur'ani a nan abin nufi karatun mutum da ya yi ta. an gane abin da nake nufi? saboda shi alƙur'ani ai ba makhluqi bane. alƙur'ani zatinsa wanda yake shine sifan ubangiji ba makhluqi bane. shi zati ne, zance ne na ubangiji, sifa ne na zatin ubangiji. baya ce ya ubangiji kai min kaza. ko an gane abin da nake nufi? wanda shi kalmar ko kuma matsalar ta shiga a cikin ilimin da ake ce masa ilmul kalam, ilimin tauhidi. to saboda wato shi alkur'ani kamar yadda imam ghazali ya bayyana abin, zance na ubangiji ya kasu kashi daban-daban har guda 4. yake na ɗaya abin da muke rubuta shi a takarda zance ne na Allah,
amma a rubuce ne a takarda. Na biyu shine abin da muke tilawarsa, muke karanta shi bisa harshe, wato mutum ce alhamdulillahi rabbil alamin ko kuma ya rubuta alhamdulillahi rabbil alamin. Na uku shine ma'anan da ya zauna a cikin hankulan mu mun haddace shi. Wannan shine mataki na uku a cikin wajen wato abin da ake kira ƙur'ani ko a ce karatu ko kuma a ce zancen ubangiji. To wayannan guda uku duka suna daga cikin ayyukan ɗan adam. Rubutu rubutun ɗan adam ne, karatu karatun ɗan adam ne, haddan ɗan adam ne, amma ma'ana na fudu shine ma'anan da yake tsaye tare da zatin Allah. To al-ma'ana al-qa'imu bi zatillahi, ma'ana wanda yake tare da Allah tabaraka wa ta'ala, wato shi wanda yake shine zancen shi, shine kalamin shi. To wannan ba makhluqi bane, amma kaga abin da ka haddace, haddan ka din nan halittaccen abu ne. Abin da ka yi tilawarsa, tilawan da ka yi ta din nan halittaccen abu ne. Abin da ka rubuta kuma da harshe da hannunka shi ma wannan rubutun halittacce ne, amma ma'ana wanda yake yana tare da zatin Allah, to shi kuma qadimi ne ba hadisi bane. Saboda haka karatun da ka yi tana nan da zatinta tana tsaye, gobe a lahira za ta zo ta nemi ceto, ta yi ma ceto a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Hakanan kuma azumin da ka yi, kaga a nan watakila wani mai kalami mai ilimin tauhidi ce maka ai azumi arabi ne, to ya arabi zai tsaya? A'a, ai duk abin da Allah ubangiji ya sa shi a cikin da'irar kaunu, lokacin da Allah ya ce masa ka tsaya zai iya tsayawa. Saboda haka malamai na sunna sun ce duk zance da mutum zai yi a rayuwar shi iska ba ya yage shi. Wannan an faɗa fa yanzu shi wanda ya faɗa ma da rasuwa ya kai shekaru 900 ya yi wannan bayani ya ce to lalle hakika abinda mutum yake faɗa iska baya yage shi. Saboda haka duk maganar da kayi yana nan tsakanin sama da ƙasa, yana nan da za ta abinda ka da muryarka da komai duk an kiyaye shi. Wannan an kawo shi wajen ilimin tauhidi lokacin da ana maganan awon aikin mutum, ana auna ayyuka da mutum ya yi, kuma ana dawo da mutum bayan ya mutu. Wasu suka ce to mutum a rayuwar shi ya yi zama so kaza, ya yi tashi so kaza, ya sunkiya so kaza, ya kwanta so kaza, ya sa riga mai kala kaza so kaza, mai kala kaza so kaza. To wayannan duk za a dawo da su? To aka ce chain din ko kuma ce abin nan reel din, a'a wannan me aka ce, ko ka ce tape ko kuma ka ce wannan CD ko? To ko CD dai, to wannan CD dai wanda yana tara ayyukan mutum da halayen mutum a wurin Allah, chain din baya yankewa. Duk abin da ka yi tun ran da ka balaga, abin da an yafe kafin ka balaga din an yafe maka, an shafe ma da abubuwan da ka yi dama ba sa nan a cikin kwakwalwan. Amma sauran abubuwan da ka yi dukansu gaba ɗaya, da fotonka da rigunanka da kalanka da ƙoshinka da yunwanka da tashinka da zamanka da kwanciyarka da fitanka da shiganka da sunkenka da miƙewarka, duk wa'annan abubuwa suna nan. Ci wannan malami kuma ya ce saboda haka in kana wato saboda haka in ka zauna a wani wuri karka bar wannan wuri sai ka aikata wani abu na aikin alheri, ko ka ce astaghfirullah, ko ka ce alhamdulillah, ko ka ce Allahu akbar, ko ka ce Allahumma tubtu ilai, ka faɗi da wata kalma wanda wannan fotonka da ka bari a wurin gobe a lahira zai ba da shaida saboda kai, zai ma shaidan kirki. Shi ne fa abin nan. In kana yi sadaka, har ma yace in za ka yi sadaka da riga, to wannan riga da Allah ka yi alwala sosai sannan ka cire shi ka bayar, zai ba da shaida cewa lokacin da ka cire ni, wato lokacin da ya cire ni ya bayar ma yana da alwala. To ka gani wannan magana duk a da ana karanta shi littattafan tauhidi an ɗauka kamar abun wasa, sai da yanzu zamani ya zo
sai ka ga mutum can yana ingila yana magana, iska ta ɗauki foton shi da muryan shi ta kawo har gidanka a talabijin, ka buɗe ga foton shi ga yana zaune yana magana, ko ba haka ba? Haka nan kuma ka buɗe rediyo sai ka ji mutum ga muryarsa a duk inda iska yana zuwa, muryar yana zuwa, foton ma yana zuwa. Ashe a ji tsoron Allah, duk inda mutum yake Allah na tare da shi. Amma ba wai Allah yana wuri ba ne, ana nufin dai Allah da girmansa ya san yadda yake wato raqaba akan bayinsa, ya san yadda yake haimana akan bayinsa. Madalla. Aha, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Ubangiji maɗaukakin sarki har yanzu yana bayyana mana wato abubuwa da dama da suka rataye da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya bayyana ma waɗancan kafirai masu da'awar cewa in an mutu ba a tashi, kuma ya tabbatar musu cewa ai tada abubuwa ko mutane bayan mutuwarsu ba abu ne mai wuya ba ne, in an ce musu su tashi sai su tashi, domin shi sha'anin shi ubangiji duk abin da ya so ya ce masa kun fa ya kunu. Saboda haka babu wuya wajen tada su. Sai ya koma yana bayyana mana yanayin waɗanda suka zaɓi Allah, suka ƙaurace ma dukkan abubuwa sun koma ga Allah. Wannan aya ta sauka ne akan waɗanda suka yi hijirar farko zuwa ƙasar Habasha, su ne sahaban annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda dai kun sani, su kafirai baicin ƙaryatawar da suke wa annabi sallallahu alaihi wasallama da irin sharrin da suke ƙulla masa da makirce-makirce da suke yi saboda rushe addinin musulunci, sun bi wasu hanyoyin gwada azaba ga waɗanda sun imani tare da annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk mutumin da ba shi da matsayi ko kuma ba shi da jama'a masu yawa, ba su da duk waɗanda ba su da ƙabila ko kuma ƙabilu masu ƙarfi a ƙasar Makka, to ana gwada musu azaba, ana wahal da su, kamar su sayyidina Bilal, kamar su sayyidina Suhaib, kamar su sayyidina Ammar ibn Yasir, kamar dai da makamantansu suna da yawa, ana gwada musu azaba. Bilal kam sai a bar rana ta yi zafi a ƙasar Makka, a ɗaure hannayen shi da ƙafafun shi a ja shi, ba wai a ɗauka ba, a'a a ja a ƙasa har a fitar shi can wajen wato abin nan Sahara, ko kuma ce wajen dai bayan gari inda duwatsu za su yi zafi sosai, a jefa shi a wurin, a ɗauki wani dutse mai nauyi a ɗura akan ƙirjinsa, shi kuma yana ce ahadun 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 ahadun, yana maimaita wannan kalma, yana kiran sunan ubangiji. Su ko suna son ya ce musu Lata da Uzza da sauransu. Sayyidina Ammar bin Yasir ba azaban da ba a gwada masa ba, uwarsa an kashe ta cikin wannan azaba. To dukan ku je kun san wannan sira. Lokacin da ukuba ko kuma azaba ta yi tsanani har ta fara taba manyan mutane kamar sayyidina Usman, kamar sayyidina Abubakar da sauransu, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masahabansa izinin su kaura
daga makka su je wani wuri inda za su samu wato mafaka su kubuta daga wannan sharri. Azaban da ake musu kamar su Abu Jandal a daure suke a gidajensu. Dan Suhail bin Amr ya daure shi a gida saboda kar ya fita. To wasu ma sun yi wa 'ya'yansu fiye da haka. Ina ma da mun samu zuciya irin mana waɗannan mutane, 'ya'yanmu ban bari sun je sun lalace sun shiga wasu karkatattun hanyoyi ba. To an ɗaɗɗaure waɗannan yara an hana wai su je wurin annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi ne a nan Allah Ubangiji ya yi musu izini ta hanyar annabi sallallahu alaihi wasallama su kaura daga Makka su je ƙasa wadda za ta iya karɓar su. A duk duniya lokacin ba a samu wani wuri ba sai Abyssinia wato Habasha. Abin da ya sa ƙasar tana da sarki mai adalci, ba a zaluntan kowa a wurin shi, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Kuma dama a wajen kasuwanci suna haɗe da Makka, ana ƙetare Barmaliya kurum a je wurin. Mutum 83 ciki mata da maza, cikinsu akwai sayyidina Usman ibn Affan da matan shi Ruqayya yar annabi sallallahu alaihi wasallama, da akwai sayyidina Ja'far bin Abi Talib dan ammin annabi sallallahu alaihi wasallama, da akwai kuma Abu Salama bin Abdul Asad mijin Ummu Salama na farko kuma dan uwan annabi sallallahu alaihi wasallam wajen shan nono, shi ma yana tare da su. Ga sunan dai manya-manyan sahabai da ƙanana, duk dai wanda ya samu daman fita an ba shi izini ya fi, sun fita su mutum 83 suka je a can. Wato babu wanda kuma ya lalace sai mijin Ummu Habiba wanda daga baya ta zama ummul mu'minin matar annabi sallallahu alaihi wasallama. Mijinta da ya je can Ethiopia ya bar addinin musulunci ya koma Christianity, amma matar shi ta zauna a gidan Najashi. Najashi da ya musulunta shi ya zama waliyinta, ya aurar da ita ga annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya biya sadakinta da duk abin da ake biya wa mace in za a aure ta, shi ya fitar daga aljikunsa ya bayar. Aka kawo ta wurin annabi sallallahu alaihi wasallama, amma bayan fa shekaru wajen 8 ko kuma 10. Ma'ana dai waɗannan da suka zo bayan suka zo abin nan Habasha, sarkin Habasha ya karɓe su, ya tambaye su daga ina ku zo, daga Makka, bai ƙara komai ba, ku je ku zauna. Bayan kwana kaɗan sai ga abin nan, ga sunan Quraisha suka aika Amr ibn al-As da wani mutum biyu suka je wurin Najashi, suka kawo masa kyauta da hadiya iri-iri saboda su fitini Najashi ya kori wa'annan mutane. Suka ce masa, ai wa'annan mutane baka san irin barnan da suka yi mana a ƙasar mu ba, baka san kuma irin sharrin da suka kulla mana ba, ba mu kurum ba mu kadai ba, har da ƴaƴanmu waɗanda iyayenmu da suka mutu ba a bar su ba. Saboda haka mun zo mu gaya maka ka mai da hankali, kar su bata maka ƙasarka, kar su bata maka wato talakawarka. Wayannan mutane suna tahe da fitina babba wadda za ta raba ɗa da ubansa da sarki da talakarsa, kowa da kowa sai ta raba su. Wayannan suna tare da babbar fitina. Shine yace to su suna da shugaban da ya zo da suka ce Ja'far bin Abi Talib yana nan tare da su, dan amin mutumin da aka yi. To Najashi yake to shi kenan mun ji naku, shi me yake gaya muku ne? Suka ce abubuwan da yake faɗa da yawa, wasu suna da kyau, wasu kuma dai gashi nan. Ina ce daga cikin abubuwan da yake faɗa na abubuwa masu kyau din, wai a bauta wa Allah, a faɗi gaskiya, a sada zumunci, a kyautata wa mutane, a ba marayu da kuma abin nan marayu da mata haƙƙinsu. Abubuwa dai yana faɗa gashi nan da abubuwan da suke damun mu dai ba mu karɓe shi ba, amma mun zo muna kashe dinka kada ka kuskura ka bar su zauna a ƙasarka, za su ɓata maka mutane. Yace ta kira yawwa, sai kuma sun ce masa, har ma suna ce wai annabi Isa din ma wai ba dan Allah ba. To kai Amr ibn al-As,
kai kanka ka yarda shi Isa dan Allah ne ai shi ma bai yarda ba amma yana ce wai sun ce Isa ai dan Maryamu ne mutum ne kamar ko aka haife shi wato ba Allah ba dan Allah ba kaga wannan suna batar maka suna lalatar maka da aqidarka kai da jama'arka yake to a kira shugaban sai zo aka kira sai ina Ja'far yake masa Ja'far yake masa kaga sarki Allah ya tsawaita ranka suka ce masa ka gani ko mu da muka sai da muka yi masu sujada amma su ka gani sun zo sun zauna suna ce Allah ya tsawaita ranka wato ba su yi maka sujada ba ka gani kaɗan kenan daga cikin abin da zukatan suka kulla ya ce musu to duk da yake musu to ba komai ku bari ya ce masa Ja'far shi wannan me ya zo muku da shi ya ce masa sarki Allah ya ja ranka a jahiliya muna nan muna zaune muna cin mushe muna danniya muna zaluntar duk wanda muka gani ba shi da karfi a cikinmu mace da marayu duk ba su samu haƙƙinsu ba balle bako balle matafi wanda zai zo ya wuce ta ƙasar mu sai afka masa a kashe shi ba gaira ba dalili a kwace abin da yake da shi wannan ya zo yake mana waɗannan abubuwa duk ba su da kyau ya hana mana shan jini da cin jini da shan giya da duk wani abu wanda yake ba mai kyau ba zai hana mana ya ce mu daina bauta ma gumakan bauta Allah shi kadai muna bauta Allah shi kadai ya koya mana yadda za mu gyara halayenmu ya koya mana yadda za mu yi mu'amala da junarmu da kuma sauran mutane ya nuna mana abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba daidai din sai mu aikata shi mara kyau sai mu bari yake to da kyau cikin abin da ya zo muku da shi an ce akwai littafi yake yi akwai cikin ku wanda ya haddace wani abu a ciki Ja'far yace ni na haddace shi to karanta sai fara da suratu Maryam yana karanta suratu Maryam har ya karanta duk kissan Maryam din ya gama sai Najashi ya dauki wata ciyawa kusa da shi ya dauka yace wallahi abin da ya faɗa abin da yanzu na ji daga bakin wannan mutum bambancin da yake tsakanin shi da abin da annabi Isa ya zo da shi bai kai wannan ciyawan ba ma saboda haka abin da ya zo da shi shine ainihin abin da Isa ya zo da shi saboda haka kai Amr kai abokina ne da abokinka ku tattara kayanku ga kyautanku da kuka bana so ku tara kayanku ku koma garinku ku tahi to shine da aka koma da suka koma an kore su kenan kuma Najashi ya ci gaba da hulɗa da sahabai har ya gane addinin musulunci har ya musulunta aka aika wa nabi sallallahu alaihi wasallama shi da mutum fiye da 300 daga jama'arsa duk su musulunta tare da wato sahaban annabi Amr ibn al-As ya koma gida ka san tsohon dan siyasa ne mai makarci da ya shiga makka yake musu kun gani wayannan ya'yanku ba za su zo ba kuma muddin suna can suna ɓata muku ƙasashen nan yanzu sharrinsu zai bar habasha ya koma yaman kuma sham sai ku rasa ma inda za ku hawo wato kayayyakinku na kasuwanci ma ku rasa ma inda za ku shiga ga ya kuntata muku a nan ya sa bayanku duk sun ƙi ku ‘ya'yan kuma sun fita daga hannayenku can kuma ga abin da sun ƙulla abin da za a yi yanzu mu zauna da muhammadu mu nuna dai wani abu in yayi mu ce mu ma mun musulunta sai mu aika ma waɗannan mutane mu ce ai duk makka mata musulunta saboda haka za su zo idan sun zo sun shiga hannunmu za mu san abin da za a yi musu shine wata rana manzo Allah yana zaune a wani majalisi sai ya karanta suratu wan najm ya karanta wan najm da ya gama ta yayi sujada duk sahabai sun yi sujada su ƙuraisha da suka taro rusa su ma duk sun yi sujada amma ba don Allah bane sun yi sujada saboda dai wannan makirci da na faɗa amma sahabai muminai sun yi sujada saboda sujada ko da shike wannan ba azima bane ba ta cikin sajdat da imamu na Malik ya yi aiki da su to
bayan sun yi sujada labarai sun yaɗu har suka je habasha, ai mutane makka duk sun shiga musulunci, ai duk sun musulunta har su ƙurayshawa da aka ce da suka koma gefe sun ce me yasa kun yi sujada tare da Muhammadu, kun nuna kun bi shi kenan, wannan kun karfafa shi a zakatan waɗanda da suna shakka ma yanzu sai su bi shi. Suka ce mun ji shi yana yabon gumakanmu ne da yake Allah a faraitumul lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra alakum har yace tilka al-gharaniq al-ula fa sawfa anna shafa'atun la turtaja zuwa ƙarshe. Suka ce wa'annan kalmomi suka ji su daga bakin annabi, alhali ko ƙarya ne. har ma wasu malaman tafsiri ma sun bi wannan ina suratul tamanni al-ayatu tamanni وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته. تو سكتي wannan aya ta suratul hajji tana nufin cewa shi annabi lalle ya ambaci wa'annan gumaka, alhali ko kaɗan ba haka ba. Kuma Bukhari da ya kawo akan maganar ƙarya ne, saboda haka wannan magana bai tabbata ba. Domin da wannan ya tabbata da an samu shubhar cewa alkur'ani yakan haɗu da wasu abubuwa ko kaɗan. Allah ya kiyaye ayyukan annabi, ayyukansa na kanshi ma ya kiyaye shi cikinsu, balle alkur'ani mai girma wanda shi zance ne na Allah. la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Saboda haka ba yadda za a ce wannan kissa tabbatacciya ne ba, amma kafirai sun shirya ta, sun kago wannan saboda a nuna su ma ba su yi sujada a banza ba, sun ji manzon Allah ya sauko ya yabi gumakansu, saboda haka sun yi sujada, hali ko ƙarya ne. Waɗancan kuma da labari ya iske su, wasu sun ce wannan fashiri ne na ƙarya, wanda Amr ibn al-As da makamantan su suka shirya, sun ki zuwa. Wasu suka ce a'a, ya an ce an musulunta ya ba za je ba, mun bar iyayenmu da jama'armu da dukiyan gara mu koma. Wasu kaɗan daga cikinsu sun koma, sun saura a can ba su koma ba sai bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi a Madina a shekara na ghazwat Khaybar, sannan suka zo. Sahaban annabi waɗanda suna ƙasar Sham da waɗanda suke ƙasar Yaman su ma sun ƙaura sun je sun sami wato jama'ar sahaban annabi a can. To a nan abin da nake so in nabbahar, Afirka ƙasa ce ta alheri, ita ce ƙasar farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yarda sahabansa su je mata, su yi hijira zuwa wata Habasha tana Afirka. Saboda haka ga Afirka ba a barta baya ba, amma an yi ɗan kuskure. Sahaban annabi sun zauna a can shekaru fiye da na ƙarshe ma ya yi shekara 8, wasu sun fi 10. To duk tarihinsu na ƙasar Habasha nan ba a bayyana komai a ciki ba. Marubuta tarihi ba su ɗauke shi wani muhimmin abu ba, ba su rubuta irin waɗanda suka shiga musulunci tun lokacin daga mutanen Afirka ba, sai Khabbab ibn al-Arab shi kaɗai ne wanda aka ambato cewa mutumin Afirka ne ya musulunta. Amma sauran ba a kawo wani abu ba, amma ko shakka babu mutane da yawa sun musulunta. Ka gani sayyidina Uqba bin Nafi' ya zo Kawar a ƙasar Kanim, ya yi watanni shida kurum ya yada musulunci a area din nan, su Barqa, su Tufizan, su Sabha, su abin nan, su Tobruk, su Libya nan duk gaba sun shiga addinin musulunci. Kanim kuma musulunci ya shige su, sun shiga addinin musulunci. Wata shida a ce sahaban annabi ba mutum 80 sun je kasar Ethiopia sun zauna shekarun nan duka, ba a samu waɗanda sun bi su kan addinin musulunci ba? A'a, da yawa sun bi su, sai dai ba a kula da su ba. Kuskure kenan. Kasashen mun nan malamai nawa, malamai waɗanda sun kai darajar su rubuta littafi, wa ya san iyakansu? ‘Ya'yansu sun kula da abin da suka yi ne?
yanzu ka je gun gidan wani malami babba kana jin malam wane ka je kana neman wani bayani daga zuri'arsa ma a gun su game da shi, za su gaya maka ne? Ba a kula ba. To rashin kula din nan babban masifa ne ta same mu musulmi. Turawa su ma da ba su da wannan, daga baya ne suka koma suna rubuce-rubuce, su kam har sun batar da littattafansu. Ba ka samun attaura cikin harshen ibrananci babu, ba ka samun linjila a cikin harshen siriyananci babu, ba ka samun zabura cikin harshen ibrananci babu. Gaba ɗaya sun ɓace. Abin da ake da shi yanzu duk labarai ne aka bayar. Labarin attaura aka rubuta, labarin linjila aka rubuta, labarin zabura aka rubuta, amma ainihin zabura wanda aka rubuta shi farko da harshen ibrananci, farkon attaura wanda ya zo da harshen ibrananci, farkon linjila da ya zo da harshen siriyananci, ina suke? Babu su. Daga can sun koma harshen Greece, daga nan sun yi Latin, daga nan sun Ingilishi, sannan suka shiga cikin harsuna. In ka ɗauka kofi na Hausa ka gwada ta da na Ingilishi, ka samu wajen harshe ma za ka san bambance-bambance ba iyaka, ko ba ka ba? To gaskiya mu musulmi mun kula da alkur'ani, amma wasu tarihinmu ba mu kula da shi ba, muka bar shi. Kuma babban abin da muka yi, wato muka tozarta, shine tarihin sahaban annabi a ƙasar Ethiopia da kuma ta'asirin wa'annan sahabai kan mutanen Afirka a lokacin. Hakika mutanen nan sun yi aiki, sai dai marubuta tarihi namu musulmi na ƙarshe da yake wa'annan mutane ba larabawa ba a kula da su ba, ko da yake ba ni son faɗin wannan saboda kar ya zama ta da hankali ga wasu mutane, ba nufi na in ta da hankali ba ne, nufi na in nuna gazawar mu ne, mu musulmi mun gaza mu ba wannan continent na Afirka mu ba shi haƙƙin shi. Gaskiya kasar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani a duk duniya ba inda ake tsaida adalci, ana nuna adalci ga jama'a ai musu gaskiya kamar sa ba. Wannan kasa ya samu ɗaukaka a wurin Allah. To wayannan sahabai suka ƙaura suka ce, wasu kuma daga cikin waɗanda an matsa musu, wato wannan bala'i fa ya ci gaba har lokacin da manzon Allah ya bar Makka ya koma Madina. Sai na Suhaib shi da aka matsa mai yake musu, kun gani jama'a, ni din nan tsoho ne, ba ni da dangi ma a nan Makka, kuma tsoho ne, in kuna son taimake ko je yaƙi ma ba abin da zai muku, in na zauna cikin ku ma sai dai mu harshe ku bar ni tahi inda zan tahi, zan je hijira, zan je Madina, amma abin da zai muku dukiya na duk zan ba ku saboda fanshi kaina in samu dama in tahi. wannan aya na suratul baqara man yashri'aha wa min an-nas man yashri nafsahu ibtigha'a mardati Allah, ta sauka akan shi sayyidina Suhaib, shi ta sauka a kansa, shi dai ya sayi kansa da dukiyar da Allah ba shi duk ya bar musu, ya fita ya tafi. Yana tafiya da sayyidina Abubakar sun haɗu, yace masa, bai ga masa ba, sayyidina Abubakar Allah ya nuna masa, yace masa Suhaib rabiha al-bai'u, cinikin ta yi riba, wato ka ci riba. To haka sayyidina waɗannan su sayyidina Suhaib da sayyidina Ammar bin Yasir da sayyidina Bilal, wata rana manzo Allah ya gaya sayyidina Abubakar ya gaya musu, wato wani ɗaya daga cikin manyan Qurayshawa zai yana wucewa, Abu Sufyan yana wucewa, sai suka yi mishi ba'a, sun faffaɗi wasu kalmomi, baƙaƙun kalmomi gare shi. Shi ne sai na Abubakar ya zo ya zazzage su, ya yi musu faɗa, za ku gaya ma shugaban Qurayshawa wannan kalmomi kaza kaza. Da ya zo gun manzo Allah ya ce masa, ka fusatar da su, ka sa su yi fushi wayannan fakirai, yace to ka je maza ka nemi afuwarsu, su gafarta maka, su yafe, sannan ka zo ka samu afuwata, in ba haka ba zan kalle ka ba. Sai na Abubakar a guje yana kuka, ya je wurin su yake musu, ku yafe mini, ni na yi wannan abu, ina zato wannan wahalan da ya nuna mana a Makka
kuma kun santa. Ya zo nan ba ma so mu rasa shi, shi yasa na yi muku faɗa, amma manzon Allah ya ce Allah ya min fushi saboda na sa ku yi fushi, to ku yafe mini don Allah don annabi, ba da gangan ne nayi ba, nayi da nufin alheri, amma tun da ya zama haka ku yafe mini. Suka yafe masa. Ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce masa mu ne za mu yi fushi da kai ne? Yake a'a, mu bar duk maganan fadanci, ku yi min gaskiya, ku yi min afwa. Suka ce sun yi mishi afwa. Ya zo wurin annabi, sannan annabi ya bashi fuska. To kun gani wa'annan mutane Allah ya ɗaukaka su, su ne a nan aya ana magana a kansu. Wallazina wallazina hajaru fillahi, tani waɗanda sun hijira saboda Allah, waɗanda sun hijira saboda Allah ba saboda wata bukata daban ba. Min ba'di ma zulmu, bayan an zalunce su, an ci mutuncinsu, an wulakanta su, an wahala su, an kwace gidajensu, an kwace dukiyoyinsu, an yi musu danniya. Wa'annan ubangiji ya ya lamince musu lanubawi annahum fi dunya hasana. A nan duniya Allah ubangiji ya lamince musu cewa zai sake zaunar da su zama mai kyau, zama mai daɗi, zai sake zaunar da su zama na alfarma ko kuma na daraja. Shine malamai sun ce to wani irin zama ne a nan? Sun ce zama mai daraja ita ce zaman da Allah ubangiji ya ba su lokacin da suka je Madina. Wasu suka ce haka ne, to amma zaman da ya yi alkawari zai ba su shine nasarar da zai ba su akan waɗanda suka kore su daga Makka ko kuma daga duk inda suke sun zo Madina. Wasu kuma suka ce hasanan da aka faɗa a nan, ai Allah ubangiji ya lamince musu duk abin da aka kwace musu, aka karɓe daga hannayensu a Makka, zai mayar musu ta hanyar ganimomi da ake samu da futuhat da ake samu, da wato yadda Allah yana buɗe annabi kasashe, to Allah zai saka musu akan wannan, ya ba su fiye da abin da suka rasa. Kuma wannan magana ya shafi duk mutumin da ya bar ƙasarsa saboda Allah, ko ya bar wani abu saboda Allah, to dole Allah sai ya bashi shi a nan duniya. Lanubawi annahum a nan duniya Allah ubangiji yana ce zai saka musu da zama mai kyau ko kuma mazauni mafi kyau. Wala ajrul akhirah, kuma ladan da Allah ubangiji ya tanadar musu a can lahira akbar, ita ce tafi girma kuma tafi yawa. Law kanu ya'lamun, da a ce sun sani. Su wane ne? Wasu suka ce law kanu ya'lamun, law kana almuhajiruna ya'lamuna, da abinda Allah ubangiji ya tanadar musu a nan duniya da abinda ya tanadar musu gobe a lahira, da ba su ji zafin abinda ya same su ba. Wasu suka ce law kanu ya'lamun, a'a ana magana ne akan kafirai, da kafirai sun sani da ba su yi muku wannan abin da suka yi muku ba. Allah ubangiji ya lamince muku abinda kuka rasa zai mayar muku, sannan kuma zai ba ku zama mai daɗi a nan duniya. Ya maida ku shugabanni, alkur'ani ya zama sanadiyar ɗaukaka wasu, su ne kenan Allah ya ɗaukaka su da alkur'ani. Wasu kuma Allah ubangiji ya kaskantar da su da alkur'ani, su ne kafirai waɗanda sun ƙi yin imani da alkur'ani. Haka sayyidina Umar ibn Khattab ya faɗa. Sayyidina Umar ibn Khattab lokacin da ya zama khalifa, kasan duk sahabi an rubuta sunansa a baitul mali, wata yana zuwa yana karɓar abincin shi da iyalan shi. Duk wanda aka haifa ko ana rubuta sunan shi. Wannan tsari yana nan ana aiki da shi a zamanin sayyidina Umar zuwa sama. Lokacin da aka hau labari cewa mutanen Sham suna yi, an bi su ana yi. To duk mutumin da ya zo zai karbi abunsa sai ya bashi, ya ce masa karbi rabonka, Allah ya sa maka albarka a ciki, kuma Allah ya lamince a nan duniya zai baka abin da ya fi shi, can lahira ko abin da ya fi shi alheri za a baka a can. Haka kowa sai ya gaya masa wannan, sannan ya bashi rabon shi. To ita hijira shine ƙaura da ƙasar kafirai zuwa ƙasar muminai.
ko kuma ƙaura daga inda baka samun bayyana addininka zuwa inda zaka bayyana addininka. Hakanan kuma da kwai hijira daban, manzo Allah ya bayyana ta, wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Hijira kuma tana da ta batina. Hijira zahira dai shine ƙaura da muka faɗa, batina kuwa shine mutum ya ƙaurace ma duk abubuwan da Allah ya hana, duk wani abu da Allah ya hana ka ƙaurace mishi. Hakanan kuma ka ƙaurace ma duniya ka koma lahira, ita ma hijira ce. Ka ƙaurace ma duk wani ra'ayi wanda bai dace da musulunci ba, ka koma kan abin da ya dace da sunnar ma'aiki da alƙur'ani, shi ma wata ma hijira ne. Hijirorin suna da yawa, malamai sun rubuta littattafai da dama kan bayyana batun hijirori, hijira ta zahiri da hijira ta batini. A taƙaice musulmi ya kamata ya ƙaurace ma duk wani abu da zai hana mishi yardar Allah ko ya hana mishi bin tafarkin Allah, ya koma ga abin da zai taimake shi akan bin tafarkin Allah. Allah ya samu dace. a wani wuri ubangiji na ce wallazina amanu wa amilu salihati lanubawwi annahum min aljannati ghurafan tajri min tahtiha al-anharu khalidina ni'ma ajru al-amilin allazina sabaru. To ka gani anan yayi magana waɗanda suka yi hijira ga irin sakamakon da zai yi musu. Zai bawa su wuri mai daɗi, wuri mai kyau, ya mayar musu da abin da aka kwace musu, ya ba su jin daɗi a nan duniya, gobe a lahira kuma ya sa su, ya ba su abin da ya fi haka, ko ba haka ba? To muminai ma duk mumini wanda yake shi ya yi imani da Allah da manzonsa, shi ma ga Allah ya yi alkawarin cewa waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa, wallazina amanu wa amilus salihati, sun aikata ayyuka na alheri, za mu zaunar da su a cikin gine-gine ko kuma gidaje na aljanna waɗanda ƙoramun rahma suna ta gudana ƙarƙashin su madawwama ne a ciki, kuma madalla da sakamako da Allah shirya ma muminai masu aikata ayyuka masu kyau. Sai zai haɗa waɗancan da waɗannan a ma'ana guda, allazina sabaru, su ne waɗanda sun yi haƙuri wa ala rabbihim yatawakkalu. To abu biyu ne ya haɗa. Dama tafarkin lahira farkon shi haƙuri ne. Tafarkin lahira farkon shi sai ka yi haƙuri. Za ka yi haƙuri akan wato izaya da cuce-cuce da sharri iri-iri da ake maka, bala'i iri-iri da za ka fuskanta, talauci, rashin lafiya da hasarori iri-iri, dai abubuwa da masu tada hankali da yawa a farkon rayuwarka za ka gamu da su. Ta abin da ake so a nan sai ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri ga hukuncin Allah, ka aikata duk abin da ake so ka yi. Ka yi haƙuri ga barin duk abin da aka hana maka. Ka yi haƙuri ka danne sha'awar zuciyarka, ka bi hukuncin Allah. Ka yi haƙuri ka aikata duk abin da an nema da gare ka, wajen bari ka bar har ma makruhat da abubuwa, wato da za'id min alhajati min almubahat, balle almuharramat. Wa'annan duk abubuwa haramtattu duk gaba ɗaya ka bar su. Haƙuri ya tara wa'annan abubuwa duka, domin haƙuri shine ibada na farko. Ba ka yi haƙuri ba za ka yi sallah ba za ka yi azumi ba za ka yi hajji ba za ka fidda zakka ba za ka yi wani abu ba. Haƙurin ne yasa ka kana wa'annan abubuwa duka, kuma kana yin su kan jiran tsammani a wurin wanda yake ba musulmi. Wajen ka kai ba jiran tsammani ba ne, jiran yaƙini ne. Allah ya yi maka wa'adi, in ka yi wa'annan abubuwa zai saka maka. Haƙuri shi yasa ka yi abin da aka ce ka yi, ka bar abin da aka ce ka bari, ko ba haka ba? Haƙuri shi ne ya sa ka kana daurewa, kana haɗiye in an yi maka abu mara daɗi, kana haɗiye shi, kana yafe wa mutanen da suka cuce ka. Ba za ka riki kowa a zuciyarka. Wannan duk dalilinsa haƙuri ne. To hanyar lahira ƙarshen shi menene? Barin komai da komai a hannun Allah, shine tawakkuli. Allazina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Wannan su ne musulmi su ne waɗanda suka yi wa ubangijinsu haƙuri, sannan kuma sun rataye komai nasu a wurin ubangijinsu. Ubangiji shi ne mai musu komai, domin tawakkuli a nan shi ne dogara ga Allah da barin komai ga hannun shi. To duk abin da sufaye da waɗanda suka riƙi hanyar lahira suna ta wahala, kamar su Imam Ghazali da makamantar, duk abin ya taru. Qur'ani ya tara su a cikin kalma biyu din nan, allazina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Wa tasabaru wa tawakkalu.
shikenan wannan shine abinda duk littattafan sufayen ka bincika duk abin da yake cikin su ya shiga a cikin wannan ne, kamar yadda wani ya sa abin da sufaye suke ciki duk a tsakanin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. To nan ma abin ya taru domin as-sabr wa tawakkul muhimmai ne a rayuwar musulmi. In mutum ya rasa su to ya rasa wato kyautata addininsa. Bismillah. Nan kuma ka gani ƙurashawa suna ta gunaguni a tsakaninsu ba su yarda ba, sai Allah ya rasa wani ya aiko da wani manzo mutum daga ɗan adam, bayan da sun ce ba a samu wani muhimmin mutum kaza ka wannan ma sun bari sun koma akan don mai Allah bai aiko da wani mala'ika ba. ‘Yan adam kuma sun isa har ya aike su, kuma waye mutum balle Allah ya aiko shi shiwa. To shi ne Allah a nan yana ce wa ma arsalna min qablika, hakika ba mu aiko da wani manzo ba can gabanin ka cikin al'ummu da suka gabata, illa rijalan, sai dai mazaje irinka, mutane ne mazaje irinka, babu mata a cikin su. Nuhi ilaihim, muna musu wahayi, wato mutane ne waɗanda mun yi musu wahayi, da wahayin sun zama annabawa amma asalin su mutane ne. To ku mutanen Makka idan ba ku yarda ba ku tambayi ma'abota littattafai, ma'abota ilimi daga Yahudu da Nasara wayanda Allah ya saukar musu da littattafai, shin annabawansu da manzanninsu da aka aiko musu da su mutane ne irinsu koko mala'iku ne daga sama aka aiko musu da su? Fas'alu ahlaz zikri, ku tambayi ma'abota sani in kuntum la ta'lamun idan kun kasance ba ku da sani. A bisa gaskiya wannan aya ta sauka akan wannan ma'ana ne. To ku je ku tambayi, domin su Qurayshawa sun yarda Yahudu da Nasara suna da littattafai kuma sun yarda suna da ilimi. To bari su tambaye su wani abu ne? Aha, su tambaye su, in sun tambaye su za su tabbatar musu lalle Musa mutum ne, Isa shi ma mutum ne, Dawudu shi ma mutum ne, Annabi Ibrahim shi ma mutum ne, da dai sauran abin da za su ga musu har su tuba. Amma ina la hayata liman tunadi. Saboda bilbayinati ka tambayi masana waɗanda sun san hujjoji da dalilai bayyanannu da kuma littattafai rubutattu, shine ma'ana bil bayyinati waz zubur. Fas'alu ahla zikri, wato fas'alu ahla zikri bil bayyinati waz zubur in kuntum la ta'lamun, idan kun kasance ku ba masana bane. Ana iya fassarar aya da wannan ma'ana, ko kuma fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, su wane ne ahlu zikri din? Su masana mai masana wato hujjoji da dalilai da Allah ya saukar a littattafansa, sannan kuma da littattafan da Allah ya saukar kamar su at-taura, injila, zabura da sauransu. Haka nan kuma ku tambayi masu hankali waɗanda sun san mu'jizozi da Allah ya ba annabawansa kafin a tabbatar da annabcin su da kuma littattafan da Allah ya keɓe su da su, ya saukar masu su saboda a tabbatar cewa sun zo da labari na gaskiya daga wurin Allah. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. كيفما يا محمد حكي صلى الله عليه وسلم. وأنزلنا كيفما من سوكر مكة وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. القرآن شين الذكر أنان من سوكر مكة أنبتو واتو القرآن سبو دك بينا ومتاني حقيقة نين أبين دا أكا سوكر مسو نهكونشي نإبادة نكاو مؤاملة دا نكاو طبيعة da dai sauran abubuwa da Allah Ubangiji ya ce huruminsa ne kar a taba, da abubuwan da idan an taba an karya doka ga horon da za a yi wa mutumin da ya karya doka zuwa duk, wato mun saukar maka littafi don ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Saboda kuma su yi tunani su kansu ma su yi tunani su san ainihin gaskiyar alkur'ani. Alkur'ani ya zo kashi biyu, kashi ɗaya
su ne muhkam, wato al'ayatul muhkamat, ayoyi bayyanannu wa'inda Allah ya zo da su a fili an san hukuncinsu, sun zo a bayyane. Wa'innan dama sunna ba ta da wani abu a kansu, hadisi ba shi da hukunci a kansu. Abubuwa kuma waɗanda sun zo a dunkule a rufe su ne mutashabihat. Mutashabihat su ne abubuwan da suka zo suna da abin nan kwatanta kama, ko kuma suna kwatanta juna, ko kuma suna da kama, ko kuma waɗanda ma'anansu ba zai bayyana sosai ba, ko kuma za su bada a zahiri abin da ba shine ake nufi ba, to waɗannan su ne mutashabihat. To nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai yi mana bayanin ainihin hukunci na halal, kamar yadda ya zo cikin hadisin nan na Nu'man bin Bashir, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma أمور متشابهة لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه كالراعي يرعى حول الحمى فمن وقع في الشبهات وقع في الحرام ومن وقع في الشبهات وقع فيها كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه أو يواقعه. وبهكذا ألا إن لكل ملك حمى وإن حمى الله محارمه. وبهكذا ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله. فأنا أبدا نكي نفي manzo Allah yake da kai abubuwa da sun yi kama da juna, to wayannan bayanin manzon Allah shine zai warkar da mutum, shine hadisi ya zo. Aka ce idan wani hukunci ya zo kuma wani hukunci saɓaninsa, wani hukunci ya zo da fahimtar malamai kurum, fahimtar mu, sai wani hadisi ya zo saɓanin wannan fahimta, to za a yi aiki da hadisi, za a bar wannan fahimta, ba wai ayan qur'ani ne za a bari ba, a'a za mu bar fahimtar mu, za mu ce ayan abin da ta kunsa ya dace da abin da ya zo cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na'am, lokaci kuma to yanzu ne muka bismillah sai mu gama yanzu. To shi kenan, bari dai mu tsaya tun da waɗannan ayoyi guda uku ka san duk abin nan hukuncin su yana tare, to bari saboda haka kar mu hautsi ne abu. To Allah ya sa dai mu dace. Barakallahu fik, jazakallahu kulla khair. Ayya malam sallam, kana za ka je umra gobe ne? To Allah ya taimaka. A kuma gobe? Bari? Wai to kar ku manta da mu da addu'a, ku yi mana addu'a. Mu muna nan dai bayan ku, in Allah ya tsare za mu koda shi mun yi jinkiri tukun mun nemi visa, amma dai Allah ya taimaka. Ba komai. To bismillah. Yawwa. Ana shi zai yi da fassara yin guduba da harshe na mahalli kamar Hausa. Aha. To madalla. Ita ɗaliba ko? Zakiya. To na yi mata izini, tana neman ɗariƙa, to na yi mata izinin ɗariƙa bisa sharuɗanta waɗanda sun dace da alƙur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da ita a cikin ɗariƙa, la samu dace, kuma ta samu wani ya bayyana mata sharuɗan ɗariƙa filla. Bismillah. Na shi ne muke tambaya da kamar malam ya batun sha'anin fassarar huduba ko kuma yin huduba wuraren da mutane ba su jin larabci, zai yi a yi shi da harshe na wurin kamar Hausa. Ana fassara da wato huduba dama ana yinta da larabci, yinta da larabci sharaɗi ne. Yinta da larabci sharaɗi ne, babu mutum guda wanda ya bada ruksan a yi huduba da wani harshe sai Abu Hanifa, amma sauran limamai duk sun ce in dai ka yi ta ba da larabci ba ta inganta ba. Saboda haka ana iya wato fassara ta wani harshe, ma'ana dai ana iya fassara ta
to wannan fa sai ga waɗanda suke rubuta huduba waɗanda suna yi a rubuce kana iya bada a fassara ta to amma wanda za ka zo a kane za ka yi yana da wuya sai dai bayan ka yi a fassara kamar da ina gani wasu 'yan uwanmu a nan su nan 'yan uwan nan su kyari da su abdurrahman da makamantansu suna yi a nan ai a masallacin nan suna fassara abin da aka yi cikin harshe hausa ko kanuri ana yi daga lokaci-lokaci to sai dai a yi ta haka amma ba shi wa mutum ya zo ya yi hudu ba a cikin harshen garinsu ya bar harshen larabci tunda wannan din bai dace da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ko an gane abin da nake nufi to to shi waswasi dai ka gani yana da dalilai da yawa idan mutum yana wato zai shiga bayan gida inda yake alwala yana fitsari waswasi zai same shi hakanan kuma in mutum yana shiga cikin ruwan tafki yana fitsari a ciki yana wanka da shi yakan samu zai gamu da wannan to a taƙaice dai ka'ida da malamai suka sa kuma kullum annabi yana horon mutane su yi duk lokacin da alwalarka ta karye ka sake yin alwala kuma kada ka bar karatun qul a'udhu rabbil falaq da qul a'udhu rabbin nas tare da ikhlasi ka dinga karanta su da dare lokacin da kana abin nan zaka zo ka kwanta to inda ka lazimci wannan ka lazimci yin alwala kullum to Allah zai yaye maka wannan bala'i na saurin mantuwa Allah ya samu dace آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق آمين. وعلى آله وصحبه والمقدار العظيم آمين. وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعذيب آمين. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير آمين. تعفون تحب العفو فاعف عنا آمين. تعفون تحب العفو فاعف عنا آمين. تعفون تحب العفو فاعف عنا آمين. أصلح لنا شأننا كله آمين. إن إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك آمين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم آمين. إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم
وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. إخوة مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركة مدى أزم يوم من زال الله صلى الله عليه وسلم ينالون بنا جرما واتو ليلة القدر. مسلمي سميد هنكلي وجل ليلة القدر. أبو بكر سكي هنا سام ليلة القدر yana daga cikinsu saɓani da jayayya da husuma tsakanin musulmi da musulmi. manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wato itikafi goma na tsakiya na watan ramadana sai Allah ubangiji ya nuna masa lailatul qadri ya kudure a ran shi idan ya tashi zai bayyana ta ga al'umarsa. Ana cikin wannan sai ga mutum biyu muryoyinsu sun ɗagu, Abdullahi bin Abi Hadrat da Malik suna ta jayayya kan bashi, wannan ya ce ba ni bashi na, wannan ya ce rage min, wannan ya ce ba zan rage ba. Ana cikin wannan har manzo Allah ya tashi ya ce musu an nuna min lailatul qadri, amma wasu daga cikin ku sun yi jayayya sun daga murya cikin masallaci har Allah ubangiji ya dauke wato ilimin wannan dare ya dauke shi daga zuciyata. saboda haka ku neme ta a goma na karshe a witirin su, wato ku nemi lailatul qadri tara su saura ko bakwai su saura ko kuma biyar ko kuma wato bakwai zuwa da ƙarshe, ma'ana dai a neme ta wutiri ranar 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko kuma 29. Imam Malik ra'ayin shi ita tana ƙaura ne, ba wuri ɗaya ne take ba, amma malamai kusan sun yi gamuwa akan ana samunta a cikin dai goma na ƙarshe, kuma daren da ta fi wato wanda ta fi kusan cewa ita ce ta zama lailatul qadri a bisa raja'i mai karfi ita ce ran 27 da yake manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace musu washe garinta naga kaina ina sujada a cikin tabo da kuma kasa mai ruwa to sai dace washe garin ran 27 din nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ayi ruwa kuma ya yi sujada a cikin irin wannan tabo da ya yi bayaninsa. Saboda haka malamai sun ɗauka samunta dai a ƙarshe goma na ƙarshe, amma kuma a cikin ran 27 ɗin ya fi raja'i. Amma fa sirrin ɓoye ta shi ne Allah Ubangiji ya ɓoye ta saboda me? Saboda mu rungumi dukkan kwanukan wannan wata mu yi himma a cikinsu mu roƙi Allah domin ya ba mu lada. Kamar yadda Allah ya ɓoye addu'a wadda take karɓaɓɓiya don ka yi dukkan addu'o'in, ibada wadda ita ce karɓaɓɓiya za ta sa ka aljanna, an ɓoye ta cikin sauran ibadu don ka ci gaba da dukkan fuskokin ibada. Hakanan kuma wato Allah ya ɓoye ismuhul azam, sunansa mai girma al-ismul azam ya ɓoye cikin sunayensa saboda ka yi addu'ar ka kira dukkan sunayen, kar ka tsaya akan suna guda, domin da mai yiwuwa ne idan Allah ya nuna mana lailatul qadri mu jira ta mu yi ta kuma mu yi watsi da sauran kwanaki. Alhali ko dan adam ba abin da yake ɗaukaka shi ya girmama shi ya ba shi tsaro duniya da lahira kamar ibada, kuma ita ibada haƙƙi ne na Allah a kanmu ko yaushe, ko muna da bukata ko ba mu da bukata, dole mu yi wa Allah ibada, domin wannan ibada muna yin ta saboda shi ubangijinmu ne, mu kuma bayinsa, ba wai don ya samu aljanna ko ya kubutar da mu daga wuta bane. A'a, wannan tunanin waɗanda ilimi bai ishe su bane. Allah ubangiji ya nemi ka yi ibada saboda kai bawansa ne, ka bar abu kaza ka aikata abu kaza, ya hana maka haramtattun abubuwa
duka ya bar su a dunkule, domin da ya nuna maka zunubi kaza din nan ka aikata shi, laifi kaza din nan idan ka aikata zaka shine zai saka wuta, sai ka kiyaye wannan amma ka fada cikin sauran fuskokin laifuka. Saboda haka Allah ya ɓoye laifin da zai sa wuta, ya ɓoye ta ladan da za ta sa ka aljanna ko kuma aikin da zai sa ka aljanna ya ɓoye ta. Haka ismullahi azam ya ɓoye cikin sunayensa, haka nan kuma lailatul qadri ya ɓoye ta a cikin dararen wannan wata mai alfarma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wato wannan dai a fili a wata riwaya har wa ma ta'akhkhara, amma dai mu tsaya akan ma taqaddama min dhanbihi don ita ce riwaya shahararriya. To anan wanda ya raya daren wato lailatul qadri saboda imaninsa da cewa Allah ya nemi a yi mishi ibada a cikinta, ko kuma imani da wa'adin Allah a kanta wanda ya zo ta harshen manzo Allah ko wanda ya zo cikin Qur'ani, sannan kuma ya raya wannan dare ihtisaban domin neman yardar Allah ko neman gafarar Allah ko neman wato ladodi a wurin Allah. To duka je wanda ya yi wannan saboda haka Allah Ubangiji zai gafarta masa duk laifukan da suka gabata da ya aikata. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Ubangiji maɗaukakin sarki har wa yau yana bayyana mana wato abubuwa masu muhimmanci a cikin alkur'ani. Bayan Allah Ubangiji ya bayyana mana cewa dukan manzanni da Allah ya aiko su zuwa wato duniyarmu dukansu daga mutane ne, wato daga mazaje ne, daga maza ne. To ba komai, ba komai, yawwa ba komai, shi kenan. Wasu Allahu alaikum, daidai ai, shi kenan. Adalla, adalla, to ma adalla. Bayan ya bayyana mana cewa da'awar da Qurayshawa suke yi na cewa idan da gaskiya ne zuwan annabi din daga Allah ne, me yasa Allah bai aiko da wani mala'ika ba, da kuma da'awar cewa ai ba Allah ya fi ƙarfin ya aiko da ɗan adam, waye ɗan adam balle Allah ya ake shi. Allah bayyana cewa ai dukan ma manzanni da aka aiko da su mazaje ne, an yi musu wahayi a cikin kuma su an watsa cikin dukan al'ummu. Idan ku jahilai ne mutanen Makka ba ku san komai ba, to su ku koma wajen ma'abota ambato, ma'abota ilimi, wa'anda aka saukar da littattafai a da a kansu, ko kuma an saukar musu da littattafai. Yahudu an saukar musu da attaura, da nasara wa'anda aka saukar musu da linjila da kuma zabur da dai sauran littattafan da Allah ya saukar, wa'anda Allah ba su ilimi wa'annan littattafai ku koma gare su. Shin annabawan da sun zo musu da wa'annan littattafai mutane ne ko ko abunan mala'iku ne? To haka Allah ya ci gaba da bayyana mana cewa Allah ya saukar da wannan littafi alqur'ani, wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da wannan ambato wato alqur'ani litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, saboda ka bayyana wa mutane hukunce-hukunce da fuskokin ibada da ka'idodin kyawawan ɗabi'u da fuskokin wato fuskokin kyawun mu'amala tsakanin mutum da mutum da mutum da ubangijinsa. An saukar maka littafi ne don ka bayyana wa mutane abin da littafin ya kunsa. ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun, saboda idan sun ji ta wajenka, sun ji bayanin ta wajenka, za su rike shi kuma su yi tunani a cikinsa. Tunanin
yadda za su gane shi tunani yadda za su zartar da shi. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون. أفأمن الذين مكروا شن وإن كافرين da kullum suke ta makirci da sharri ke ta shirye-shirye na banza saboda su rushe addinin musulunci ko kuma saboda su cuci annabi sannan kuma su cuci sabansa su annan masu aikata irin wa'annan wato makirce din nan a fa'aminan lazina makarun makarati sayi'at wa'annan waɗanda suka aikata aikace munana irin wa'annan din nan shin sun amincewa kansu ne an yakhsifa Allahu bihimul ard sun amincewa kansu cewa Allah ba zai yi girgizar ƙasa da su ba Allah ba zai sa ƙasa ta nutse da su ba sun amincewa kansu wannan a'a ina aw yatihumul azabu ko kuma azabar da suna ƙaryata shi cewa azabar Allah za ta zo musu ko a nan duniya ko kuma azabar Allah bayan tashin kiyama masu kokonto da jayayya da shirya makirce da shirya sharri iri kan wahayi da wanda ya zo da wahayi din nan shin sun amince wa kansu cewa Allah ba zai girgizar da ƙasa da su ba Allah ba zai saukar da azabarsa a kansu ba ai mai yiwuwa ne Allah ya girgizar da ƙasa da su ko kuma ya saukar musu da azaba ta yin da su ba su zata ba ta yin da ba su sani ba haka in Allah ya sakan yana ce amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur am amintum man fis sama'i yursila alaykum hasiba fa sata'lamuna kayfa nadhir to haka Allah ubangiji yana mana gargadi wannan abu ya sauka ne akan su kafirai amma duk mutumin da yana aikata munanan ayyuka mutumin da baya jin wato nasiha ta annabawa da malamai ba jin kuma abinda ubangijinsa ya faɗa a cikin alkur'ani mutumin nan ya kamata ya ji tsoron watakila Allah ya girgizar da ƙasa da shi ko kuma Allah ubangiji ya saukar da wata azaba a kansa azabar Allah iri-iri ne kaga idan azabar ta same ka ko da sauran mutane duk suna jin daɗi suna cikin idinsu suna cikin daɗi irin na idi irin na sallah wannan ba zai wadatar maka da komai ba saboda kana cikin mutane Allah ya saukar maka da wani bala'i na cuta misali ko kuma wani cuta ta kama ka wata azaba na rashi wato na talauci ta same ko wani abu na rashin lafiya ya same ka ko to irin waɗannan ire-iren nan ba za a rabu da su ba muddin ba a jin irin wato abinda alkur'ani ya yi bayaninsa a nan ne a takaice mutumin da yana aikata waɗannan abubuwa kar ya amince wa kansa kar ya amince cewa Allah ba zai kama shi ba a'a mai yiwa ne Allah ya kama shi ta hanyar ya saukar masa da wani bala'i girgizar ƙasa ko ƙasa ta nutse ta haɗiye mutum ta nutse da shi duk waɗannan suna aukuwa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana tafiya da Anas a wata anguwa a Makka wani lungu ya ce masa Anas wannan lungu ka sani wata rana wani mutum ya sa kayansa ya sa ado yana tahiya yana ta duba nan yana kalli nan wato yana kallon cewa lalle ya kasaita ya isa nan da nan Allah ubangiji ya nutsar da ƙasa da shi har yanzu bai kai inda za a kai shi din ba yana nan dai yana tangarda yana zirga-zirga yana zigzag cikin ƙasar yana nitsewa to haka manzon Allah ya ga sai na Anas to ashe irin wa'annan bala'i zai samu mutum bai sani ba domin mu al'ummar annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ubangiji ya kubutar da mu daga irin wa'annan azaba amma fa azabar da za ta zo ta shiga ranka ta rage imaninka ta ɓata maka imaninka ko ta rage imaninka ko ta rage ƙarfin imaninka azabar da za ta zo ta zare maka imani ai ba azabar da ta fi wannan saboda kamata ya mutum ya kiyayi kansa don ya aikata laifi ba a kama shi ba to kar ya ce an bar shi ko an manta da shi ba a'a wata rana za a kama shi yayin da baya so a kama shi
أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون ko kuma azaba ta zo musu ta yanda su ba su sani ba ta zai ke musu ta inda ba su zata ba أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين ko kuma idan Allah ya so sai azabar ta afko musu yayin da suna zirga-zirgansu suna tafiye-tafiye tsakanin kasuwanninsu da garuruwansu da anguwanninsu mai yiwa ne Allah ya saukar musu da azaba fama hum bi mu'jizin su ba masu gagara ba in Allah ya rufo su da wannan azaban sai ta same su suna cikin tafiya ne sun je anguwa ne sun je jeji ne a'a ba za ba su labari ba azabar sai kurum ta sauka ba zato ba tsammani أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم أو يأخذهم كوكما الله أبنجي يكاما سد أزابا أما على تخوف دا كدن كدن يا أوكر دا أزابا أكن وسو kai kuma sai ka ji tsoro saurani ko kuma wani bala'i zai sami wani mutum naka ka ce fa saurani ko kuma wani abu kaɗan ya same ka wato bala'i zai same ka a cikin dukiyoyinka ka ce saura 'ya'yana ya zai same ka cikin 'ya'ya ka ce saura kaina ya zo kuma daga baya same ka shine ala takhawufin din da kaɗan kaɗan ala tanaqusin kamar yadda Abdullah ibn Abbas ya faɗa sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wata rana ya karanta wannan aya yana kan minbari yake laraba ku zo mini au ya kuzahum ala takhawuf me ma'ananta sai ɗaya daga cikin Huzail yake masa ya amiral mu'minin abinda ake nufi ko kuma Allah ya kama su da sannu da hankali da kaɗan kaɗan ya rage musu abinda suke shi da kaɗan har ya gama da su shine abinda ake nufi har ya tambaye shi wani baiti na waka yace laraba sun sa wannan a cikin waƙoƙinsa yace ya karanta masa baiti yace masa lalle ash-shi'r diwanul arab saboda haka ku kula da shi saboda ku fahimci abin da alqur'ani ya kunsa shine wato abin da yazo kan wannan kalmar tahawufin ala tanaqusin shine wato mutum a kama shi da hankali bala'i ya samu wani na kusa da shi sannan kuma daga baya a zo da wani wanda ya fi kusanta gare shi sannan a zo a taɓo wani abu nasa wanda yake shi yana da ɗan gab tsakanin da kamar dukiya daga nan a koma kan 'ya'ya sannan a zo kan shi zuwa dai ƙarshe ma'ana ko kuma Allah Ubangiji ya afka musu da azaba ya saukar musu da azaba ta hanyar ɗebo musu wato ɗebe musu ni'ima da kaɗan Allah Ubangiji ya ɗauke musu ni'ima ya gusar musu da ni'ima har su zama ba su da wani ƙarshe a gama da su kansu to duk wa'annan fuskoki da mai wani Allah Ubangiji ya saukar da su a kansu ربكم لرؤوف رحيم lalle hakika ubangijinku yana da jin kai yana da rahama saboda haka irin wa'annan abubuwa duka ba su same ku ba yana jinkirtar muku da su أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون أنا أبغينا شيء أولم يروا شن وإن أتي مسكبوتا والله ككتايتا شي كجرم شي بان سنين سكيوا شيني mahalicinsu shine wanda ya arzuta su da abinci da abin sha shi ne ba su wato waɗannan kwanaki da za su yi a duniya shi ne ya shirya musu ababen jin daɗi a rayuwarsu ta duniya waɗannan da ake ce musu ku tuba ku bauta wa Allah ku kaɗaita shi ba sa ji ɗin nan shin awalam yarau shin ba su gani ba ila ma khalaqa Allahu min shay'in shin idanunsu ba su gani ba su yi kallon abubuwa da Allah ubangiji ya halitta ko kuma ba su kalli abubuwan da Allah ubangiji ya halicce su dukansu duk wani abu wanda yake tsaye yana da inuwa ya tafayya'u zilaluhu inuwowinsu suna ta karkata gabas da yamma domin lokacin da rana za ta fita wato wannan abin nan inuwa yana miƙewa gwargwadon abinda ana ganin nan digiri 90 ne abinda ba a gani shi ma 90 ne da wato 180 shine miƙewarsa yamma
lokacin da fa rana ta fito da gabas tana tafiya shi kuma yana koma baya tana tafiya yana koma baya har lokacin da ta zo tsakiyar sama inuwan kuma ya zama karami ya shiga karkashin kafar mutum sai dai zilli inuwa wanda yake ana ce masa na zawali wanda yake bai wuce kafa ɗaya ba wannan a duk shekara ana samun shi sai dai yini guda biyu ran 23 ga watan Septemba duk duniya ba za a tsakiyar rana to babu wani inuwa da zai saura haka na ran 21 ga watan March ba a samun wannan ragowar abin nan wannan inuwa haka Allah ya kaddara saboda a ran nan rana za ta kasance a tsakiyar sama tana kan equator a cikin kwanaki biyu din nan saboda haka inuwa yana karkashin ka sai ta karkata kaɗan daga tsakiyar sama shi kuma ya bulla kaɗan da kaɗan har ya koma gabas ya miƙe to abinda ake ana lissafi da shi musulmi abinda zai yi la'akari da shi wajen harkar inuwa ko kuma harkar rana akwai abinda muna ce masa shuruk shine lokacin da rana za ta fita akwai abinda muke ce masa alghaya shine lokacin da rana ta yi tsakiyar sama gaya din nan tsakaninta da nuqtatu shuruqi digiri wato 90 ne digiri 90 awowi 6 kenan haka nan kuma daga tsakiyar rana zuwa inda rana maghrib na rana dama abubuwa uku digon shuruqi da digon gaya da kuma digon abin nan ghurub wa'annan sune abubuwan da ake lissafawa idan an gane wato abin nan lokacin shuruq sai a ɗebo ghurub daga ciki sai a samu gaya to wannan ka'ida ce na malaman hisabi ana amfani da ita wajen miqati to gaya dai shi ne kasancewar rana tana tsakiyar sama kamar kasashenmu a nan da to ya fi na daga layinmu kamar na maiduguri masalan tana kan digiri na 11 da minti 53 da arewa da abin nan da equator kaga in ana so a kama inuwa ko kuma a kama lokaci a duk tsawon shekara kowace rana ana iya kamawa domin rana cikin kwanakin shekara kwana 360 din nan duka 66 din nan duk gabaki daya kullum rana tana canza wuri abinda ake nufi ƙasa ita ce tana canzawa amma mu ba ma iya gane da nan karkatar ƙasa saboda muna kanta saboda haka muna kwatance da rana kullum tana canza inda take fita saboda haka ubangiji yana ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini yana nufin wato mashriqi na kaka da rani sannan kuma ya koma ce falaqul rabbil mashariqi wal magharib anan kuma yana amfanin mashriqin kowace rana da magribin kowace rana na karkatar rana a sama to a takaice dai duk abubuwa da Allah ubangiji ya halicce su suna da tsayi to lalle suna da inuwa wannan inuwa ibada yake yi lokacin da yana miƙe alam tara ila rabbika kaifa madda dhil walau sha'a laja'alahu sakinan thumma ja'alna ash-shamsa alayhi dalila da ubangiji yana so inuwan nan zai tsaya wurin sa amma Allah bai so haka ba saboda haka Allah ya kaddara inuwan ya miƙe lokacin da rana ta fito haka nan ya miƙe lokacin da rana ta faɗi domin dare ne yake rufe shi amma ba haka ba kamar yadda ya miƙe da safe har can ƙarshen duniya haka kuma da lokacin da rana za ta faɗi zai miƙe wannan sujada ne na sujada ibada ne irin nasu to in min shay'in illa yusabbihu bihamdi ko ba haka ba abin da ya faɗa to shin ba su kalli ko ba sa gani ne duk wani abu da Allah ya halitta inuwoyinsu suna ta karkata yamma da gabas suna wa Allah ibada an yamini wa shama'ili kuma suna karkata ko abin nan yamin abin nan gargadon rana domin kasar rana ba kullum ne tana tsakiyar sama ba misali wasu mutane da suke kudu inda suke din ya nisanci ya kai digiri na 23 da minti 27 to wayannan kaga rana kullum tana arewa da su
haka nan kuma mutane waɗanda kamar su misra waɗanda wato nisan su ya kai wato digiri na 30 arewa da abin nan da ikwata, to su waɗannan tun da ranar za ta takaita wajen aswan wajen digiri na 23 da minti 27, kaga su kuma kullum rana tana wato a kudu da su, saboda haka kowane lokaci wanda yana kudu wanda yana wancan gefe da wanda yana wancan gefe jiha ɗaya ne yake gani, jiha ɗaya ne karkatar inuwa yana gani, waɗannan suna gan shi kullum yana karkata a jihar kudu, waɗannan kuma suna gani shi kullum yana karkata a jihar arewa. Allah ya samu dace. سجدا لله وهم داخرون wayannan abubuwa duka suna sujada ga Allah Ubangiji madaukakin sarki tare da kaskanta kai gare shi, suna masu kaskanta kai ga Allah, dakhiruna sagiruna. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة kuma kamar yadda wayannan inuwoyi da aka kwatanta suna wa Allah sujada, hakanan duk abin da yake sama da abin da yake ƙasa na daga dabbobi, na daga ɗan adam da sauran wato dabbobi masu rai da dai sauran abubuwa ga baki ɗayansu, ko da kifaye cikin ruwa suna da inuwansu, ko kuma abubuwa da suke tsakanin sama da ƙasa a sarari suna da inuwansu. Wayannan abubuwa hakika dukansu suna wa Allah sujada. A can yayi maganan inuwoyi, nan kuma dabbobin da abubuwan da suke sama da ƙasa dukansu ga baki ɗayansu suna wa Allah sujada. Walillahi yasjudu man fis samawati taw'an wa karhan wa zilaluhum bil ghudwi wal asal. Duka dai haka Allah ubangiji ya kaddara, mutane suna wa abubuwa suna wa Allah sujada, inuwoyinsu kuma suna wa Allah sujada. Idan su waɗannan kafirai suna zato ba sa sujada, to ai inuwoyinsu dare da rana suna sujada, kai har ma lokacin da ƙahariya ta ubangiji ta tabbata a kansu da dare suna kwanciya suna ta baccinsu, ai shi ma wani nau'i na sujada ne. saboda haka ba wanda zai fita daga irin hukuncin da Allah ya aza masa. wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun, lalle hakika mala'iku su ma suna sujada, mala'iku suna sujada ba sa girman kai, wato ba su da wani ba sa nuna ba sa girman kai, ba sa nuna girman kai, ba sa ƙi, wato ba sa ƙin yin sujada ga Allah a duk halayen da suke ciki. يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. حقيقة suna tsoron ubangijinsu wanda yana da ikon kasancewarsa shine sama da su, wa yaf'aluna ma yumarun. wannan aya malamai sun yi magana, amma maganar ta ai wazihi ne. Larabawa suna ce ma wanda yake wato sarki yana kan talakawa, ba yana kansu yana zaune a kansu bane, wato yana da iko sama da su ne. saboda haka fir'auna yana cewa inna fawqahum qahirun. ta ai fir'auna ba yana kan mutanensa bane, yana gidan shi, amma ikon shi ne tana kansu. haka Allah ubangiji yana nuna mala'iku suna wa Allah tabaraka wa ta'ala sujada, suna masu jin tsoron ubangijinsu wanda shi ne ke sama da su, kuma suna aikata duk abin da aka umurce su da shi. وقال الله nan ita ayan nan azima na sujada, idan mutum yana da shirin sujada zai iya yi sujada. بسم الله. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين. bayan haka Allah koma yana gaya musu, ya ku wa'annan mutane, ya ku dukkan mutane Qurayshawan da sauran mutane duka, lalle hakika shi ubangiji ɗaya ne. kada ku riki gumaka tare da Allah, kada ku riki abokan tarayya da Allah, kada ku kirkira mishi kini. Allah shi makaɗaici ne, ba shi da abokin tarayya. wa qala Allah, Allah ubangiji yace la tattakhidhu ilahayn ithnayn ta'kidi ne. kada ku riki ababayen ibada biyu, ku ce za ku bauta wa Allah, za ku bauta magunki kuma saboda Allah, kar ku faɗi hakan nan. innama huwa ilahun wahid, shi dai ubangiji ɗaya ne tak, ba shi da na biyu. saboda haka duk mutumin da ya haɗa shi cikin ibada da waninsa, to Allah sai ya bar shi da abin da ya haɗa shi da shi ɗin nan, wato ba zai karɓa ba. ko ka yi riya, ka bar shirka,
ka yi abu saboda kan mutane su ce wannan mutum mutumin kirki ne, wannan mutum mai ibada ne, wannan mutum mai kaza da mai kaza mai kyautatawa ne misali. Wannan ba shine abin da yake sa mutane suna riya ba? To duk mutumin da ya yi wani abu ya saka wani Allah a ciki, to Allah ba zai karba ba. Saboda haka dole kowan mu yi kuka da kanshi ya ta halayen shi. Wani mutum aka ce ya karanta alkur'ani da ya iso suratu taha, yana karatun suratu taha da himma sai makwabcin shi ya ji yake kai bari samu yardansa, sai ya daga murya yana ta karatu saboda dai abokin ya yarda da shi, yana ta karatun qur'ani. To da ya gama karatunsa sai ya yi mafarki kamar kiyama ta tashi, an kira mutane ana biyan su ladojinsu ko ana biyan sa, shi ma an kira shi an biya shi. Da aka zo daren nan aka ba shi ladar hatima sai babu taha a ciki. Yake ubangiji ni ba na karanta alkur'ani duk gaba daya za a bani babu taha a ciki. An ce masa to ka karba abun makwabcinka don domin zakari ba domin Allah ba, ka karanta saboda makwabcinka to karba wurin makwabcinka ba wuri na ba. To kun gani tsananin abu kenan wannan lamari, dole mutum ya kiyaye abin da dai sunna ta faɗa, ya nisanci wannan batun riya. Wa qala Allah la tattakhizu ilahayn fa inna ma huwa ilahun wahid, kamar yadda yana faɗa a can yana cewa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa huwa ar-rahmanur rahim. Allah a can yana ce ubangijinku ubangiji ɗaya ne, babu abun bautawa da gaskiya sai shi. To anan kuma yana ce kada ku riƙi gumaka ko kuma ababen ibada biyu, a'a Allah shine ubangiji ɗaya tak, fa iyaya farhabun, gare ni ku ji tsoro. Bayan ya yi fitsaba na gaiba ya komar da abun wato gare fa iyaya, gare ni don ku san yana nan, fa iyaya farhabun, ku ji tsoro na. Rahab, hakika rahab din abin da laraba suke ce masa rahab shine tsoro da bakin ciki da rawan jiki, abin da wani abun da zai shigo ka har ya sa ka rasa abin da za ka yi, jiki yana rawa, wannan shine rahab. Abin da ana nufi da girmama da za ka yi wa ubangiji, wadda za ka cika zuciyarka har jikinka kamar yana rawa saboda hangen girman ubangiji, wannan shine rahab. Fa iyaya farhabun, ku bauta mini kuma ku ji tsoro na, wato ku girmama ni. Kuma mun faɗa tsoro da muke ji ga Allah ba irin tsoron mu ga miciji ko kuma kunama ko kuma zaki ko kuma abin nan kura ba, ko an gane, ba kamar kuma tsoronka da abokin gabanka ko kuma maƙiyinka ko mahasadanka ba, a'a tsoro ne na girmamawa da so da gudun wato yin laifi. Mutum yana jin tsoron Allah, wato yana girmama Allah, ya aikata abin da yana girmama